Kana so idan ka saka caji wayanka ta dinga saurin caji? To ga abin da za ka yi domin wayanka ta dinga saurin caji idan ka sa da zarar ka jona. Ka tabbata kana amfani da original charger ko kuma charger da ya zo da wayanka. Ka tabbata ka sa charger ka a jikin bango, ma'ana wuta kenan, ba wai inda yake da USB port ba, jikin receiver ko kuma jikin laptop. Kuma ka tabbata wayarka tana temperature da take da sanyi ba zafi ba. Kuma ka tabbata wayarka tana airplane mode. Kuma ka tabbata ka share duk wasu apps da kake amfani da su a cikin wayanka. Hakan zai ƙarawa wayanka saurin caji. Kuma ka tabbata ba ka amfani da wayanka yayin da take yin caji. Kuma ka tabbata ka duba wajen cajin clean yake, ba datti. Idan kai wannan abubuwa kuma wayanka ba ta saurin caji, to ya kamata ka canja caza ko kuma ka canja wayan. Thank you. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, kar ka manta kai sharing wa 'yan uwa domin su amfana, sannan kai subscribing wannan channel ko kuma kai follow wannan page. Thank you.